Gaskiya Maryam za a take ni. Ni da irin bayanci. Tana kula shashashin yaron nan. Eh? Yaron da bai da aikin da zai yi, bai da komai. Talaka fulo za ka ga ko sai lauci. Ni duk dangin su ban da baje wanda ya jike ba. Billahi ladi. Ni ko Allah. Gani ya da goshin da take da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Waye kallo kamar Malam Isufa? Kai ba wani Malam Isufa. Yawa, ba wani koyon mu ne na lura harkan nan taka, gagara tuju amma ba ka da mutunci. Yawa, ni kallamarin nan yanzu ka san cewa ni nake son yar kafari da annan. Ka zo kace mun yar kafari da ka bani ita halal in Allah ya sa rabona ce zan aure ta kuma gashi rabona din ka dauki ya ka ba mai kudi Malam Isufa akwai abin da ba wani ka gane harkan nan barin ga maka na gani kai yanzu rayuwar nan heda mai kudi yake lamari mutum mutum ba kabarin sa ba wani kabari asali ma kabarin na ne ka dauka ka bata yawa don haka ni na yanzu abun nan zo da shi ba wani jahan jahan zo da shi ba kawai abun da in kashe yarinyan nan daga farkon hatsuwan wadita zuwa karshen ce zuwa a bani abun dan kashe mata tunda mai kudi aka aura na san samu kudi a ban kudi nan tafi to yanzu kai idan kake bakin ciki ko kaya ni ba wani ba kawai kai in ka bayan ka biya ni kudi yanzu ai bana ta tai haka inke kai ka bata don haka yanzu a bani kudi na dan kashe mata kawai in tafi da fiyata ni ba wani tsakanin da kai ko anya ba ba wani tsakanin da kai yaro kar mai haka da kai a kai kam ka biya kudi yani abun nan kashe mata kar mu yi haka da kai ka biya ni abun nan kashe mata kawai ni kam ba mutunci yanzu ka biya ni abun nan kashe mata kawai ni tafiya ta ina Malam Isufa yake dan nan to akwai abun da inke zo kai ka gane karan kanka saboda na lura da kai ko ka sha wani abu ka taho waje na ban sani ba amma inda haka ne ka je ka samu kwalaba daga lokacin da ka fara haduwa da iyata zuwa yanzu kana ji ko irin ga adadin abubuwan bata mata lokacin da kai da soyayya ta ga ma ta saka farin ciki har izuwa lokacin da na aurar da yata hado wannan ka kawo mu kuma hidin biya su abin da kake shi mata